Albarka TV duniya a tafin hannunka. Kamar yadda aka sanar wanda zai yi ta'aliki shine gwani professor Sheikh Al-Mufassir Abdullah Saleh Pakistan wanda shine shugaban kungiyar Izalatul Bidawa Kawatis Sunna na jihar Kano shine kuma shugaban committee masallatai na Juma'a na ƙasa gabaki daya wanda suke a karkashin ita wannan kungiya mai albarka kuma a halin yanzu shine shugaban committee alhazai shine shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano gabaki daya falatafaddal mahi wa manwala to a dungule da yake akwai karancin lokaci kwarai manya-manyan jigajigan bijimayan malamai da manya-manyan ɗan uwana dalibai da Allah ya tara mu a wannan guri maza da mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to kamar yadda aka faɗa wato zan yi ta'aliki akan abin da professor ya faɗa to Allah ya saka in ta da liki domin professor kamar yadda wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Abu Dauda wanda yazo ta hannun Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si mi'ati kulli sana man yujaddidu laha dinaha wanda Imam Al-Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi a silsilarsa wato baka da zabi sai ka yadda Professor Muhammad Sani Umari Jel Lemo yana cikin waɗannan al-mujaddidun domin kalmar man ba tana nufin mutum ɗaya ba Dr. Mashir Aliyu Umar yana cikin wannan mujaddidun din. Sheikh Abdul Wahhab Abdullah yana ciki. Professor Mansur MNI member of National Institute yana cikin waɗannan mujaddidun. To a ce wannan ɗaya daga a ce wannan jigajigan musamman shi Dr. Professor yayi magana a kira wani in zo in yi ta'aliki ina jin tsoron ka in ta da liki a gaskiya ƴan uwa ba wata ni'ima mafi girma da Allah ya yi mana a wannan lokacin kamar arzikin da Allah ya mana da irin waɗannan bayin Allah mu yi ƙoƙari mu ribaci rayuwarmu da su mu amfana mu yi guziri ba mu san wanda zai riga wani ba tsakanin mu da su duk wannan bayanan da professor ya mana shi kullun maƙiyin addini gurinsa ba wai aikin da aka yi na alkhairi ba ba irin biyayyar da aka yi ba yaya zai yi ya rubuza waɗanda suka yi biyayyar ba yanzu aka fara ba ku kalli kafirai waɗanda suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wasallam su ce masa mahaukaci su ce masa boka su ce masa matsafi su jingina ƙarya zuwa gare shi duk me suke yi da wannan ai da an ce wannan da kuke bi su ce ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun kai da an ce wannan wanda kake bi mahaukaci ne to so ake a ruguza da awatta sa ta hanyar jingina shi zuwa ga wannan mummunan al'amari Allah ya saka wa professor da ya magana ya faɗi wata magana da kullun na rike ta a raina yace hanya mafi sauki da mutum yake bi ya rusa addini shine rusa masu yada addinin daga zaran ya lalata waɗanda suke yada addinin
ya jingina su zuwa ga wasu munanan abubuwa shikenan ya cin nasara yanzu kun ga mallan ya gaya mana abubuwa da yawa waɗanda bayan Allah nan muke tuna su da su zaka ga yanzu a tara mu a ce ana san a tuno da Sardauna saboda ainihin irin ayyukan da yayi ko anan Kano a ce ana san a tuno da Audu Bako saboda wasu ayyuka da yayi wa Kano masu amfani amma kuma wanda ya gina addinin ana kokarin gurin waɗansu ne a rusa su kun ga Allah subhanahu wataala yana cewa wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar ko walladhina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu an sannan Allah ta'ala yana cewa muhammadun rasulullah har a ƙarshen can aya wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum to wannan min din guda biyu ita ce kawai dan shi'a yake bukata ba ruwan shi da jihadin da suka yi da an ce masa wasabiqunal awwaluna minal muhajirin sai ce kun ga Allah ma da kansa ya ce minal muhajirin shi a wajensa wannan min din min ce tabi'idiyya Allah ma da kansa ya gwada ba dukkan su ne ya yadda da su ba ba dukkan su ne mutanen kwarai ba shi da kansa ya kayyade da yace Muhammadu Rasulullah karshen ayar sai yace wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati sai yace minhum wannan min din ta gwada da waɗansu ake su Miqdadu su Salman al-Farisi da makamantan su da su ake saboda haka su ne bangaren to anan sai kai kokari idan kana karanta alqur'ani musamman ɗan uwana dalibai masu kokarin fassara alqur'ani yi kokari ka san ma'anonin min zai taimake ka ka ceto musulunci daga bakin yan shi'a min alqur'ani iri takwas ce akwai min libtida'il ghaya wato abin wanda yake nuna daga ina aka shi kuma al-ghaya din akwai zamaniya akwai makaniya idan aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram wato ana son a nuna mana daga ina ne isra'i ya fara idan aka zo zamaniya la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm ahqqa an taquma fi kaga gaya zamaniya saboda haka min tana daukan ma'anar bayanin ibtida'il ghaya akwai min din irin wanda suke nema tabi'idiyya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kaga wannan min din min ce tabi'idiyya Allah subhanahu wataala yana cewa dangane da annabawa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd sai yace minhum man kallama Allah kun ga wannan min ce tabi'idiyya akwai min albadaliyya wanda sai gwada badal na wani abu Allah yana cewa walau nasha'u laj'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna in baka san wannan ba sai ka ce Allah ya ce da mun ga dama sai mu sanya mala'iku daga cikinku ba haka yake nufi ba laj'alna badalakum mala'ikatan fil ardi kun ga akwai min malaman nahwu suna ce mata za'ida amma tana zuwa alqur'ani bi ma'anar ta'kid karfafa ma'anar da ta kunsa arna suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir ma suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير wannan min din inda zaka cire ta inda ba alqur'ani bane وما آتيناهم من كتب kana iya cewa وما آتيناهم كتبا وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير kana iya cewa وما أرسلنا إليهم قبلك نذير ka cire min din ma'anar ba ta kare ba
amma min din ta kara wa wannan ma'anar karfi wato ana nuna kome kankantar manzo koda ba annabi bane ba aika musu ba akwai min wanda take wato bi ma'anar zarfiya tazo bi ma'ana fin bi ma'ana fi ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati meye ma'anan min anan idza nudiya lis salati fi yawmil jumu'ati idan akwai min asbabiyya mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara me yasa ughriqu fa udkhilu nara me sababi khati'atuhum saboda haka min din nan ai bi sababi khati'atihim to idan ka dauko wannan min guda daya ce ta rage wanda ita ce Allah ya ambata as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar ita ce kuma Allah ta'ala ya ambata wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima min wannan min din sunanta min al-bayaniyya wanda take bayani min asawira min zahab ba wani bangare ne na asawir ba a'a bayani take yi na wadannan asawir din daga ainihin gwal Allah ta'ala yana cewa wato fajitani burrijisa min al-awthan to yaya zaka yi ka gane min al-bayaniyya sai idan abin da yake kabla min zai iya zama mubtada abin da yake bayan min ya zama khabar wannan mubtada din idan ka ce wato wannan ayar da muka ranta wasabiquna al-awwaluna kun ga asabiquna al-awwaluna mubtada sai kuma min sai al-muhajiruna wal-ansar to cire wannan min din ka ajiye ta gefe daya inda ba al-qur'ani bane in ka ce asabiquna al-awwaluna al-muhajiruna wal-ansar kai ƙarya ko kai gaskiya su waye asabiquna al-awwaluna din su ne al-muhajiruna wal-ansar idan ka kwararo waccan ayar muhammadur rasulullah wallazina ma'ahu ashiddawu 'alal kufari ruhama'u bainahum har ka zo karshe inda Allah ta'ala yake cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum ay allazina amanu wa amilu salihati hum din nan sune ba sune sahabbai ba in ka ce wa'ad allazina amanu wa amilu salihati humus sahaba kai ƙarya baka yi ba to shi dan shi'a abin da yake nema ina zai samu wata kofa wanda zai nuna ba dukan sahabban ake nufi ba waɗansu kuma daga nassin alqur'ani to sai ya dauko wannan saboda shi wannan ya rufe masa ido ya kallo min da tazo a cikin alqur'ani mai girma balle ya gane saboda haka ƴan uwa shi yasa kuka ga bayanin nan da malam ya mana shi yasa kuka ga wasu sun zura ido yanzu sun fito gaba gadi sai sun rusa Buhari sahihul Buhari idan suka rusa ya tuka to baba sahihul Buhari an gane ko saboda haka suka yi ta kokari yaya za a yi sahihul Bukhari ya zamana wato an jefa maka shakka da an ce ace sahihul Bukhari aka ce da manzon Allah kaza sahihul Bukhari aka ce da manzon Allah kaza sahihul ana kokarin sai an sa katsani Buhari sahihul Bukhari ana kokarin sai an sa katsani sahihul Bukhari an gane ko manufar kenan abinda doctor yake abinda professor yake gaya mana domin in an ciccubo daga tushe idan da Allah mun tabbata Allah ba zai ba su nasara ba a gurin su inda za su samu a tusa kyama da tsana da kiyayyar sahihul Bukhari a zuciyarka
min babu aula a tosa maka kyamar at-tabarani ibnu maja da sauran littattafan hadisi wanda basu kai matsayin wannan ba shi yasa suka dauko ta daga tushe to amma sun makara sun fara aiki Allah ya mana arziki da su professor in hadisi ka dauko nan ma in zan karanta sai nayi dan taka tsantsan saboda haka nan in ka dauko hadisi ribabbe ba za su ji kunyar gaya maka wannan hadisi ribabbe bane ba ya da tushe in ka taba hadisi ingantacce ba za su ji nauyin gaya maka wannan hadisi ba in wato ingantacce ne saboda haka ƴan uwa musulmi ni nasihata kun ga wannan lacca da aka ce makon sahabbai wallahi da za a ce shekarar sahabbai ba za mu iya fadin adadin falalar waɗannan bayan Allah ba domin duk wanda ka dauko shi kadai yanzu malamin ya ambata mana Abu Huraira da Abdullahi ibn Amr ibn al-As misali a matsayin na gaba-gaba wajen ruwaya dan Allah yanzu in za ka yi magana akan Abu Huraira Allah ya kara masa yadda shi kadai kai bayanin gudunmawar da ya ba wa addinin musulunci kai bayanin yunwar da ya jure dan ya tattaro abin da zamu rayu da shi muna addini a yanzu kai bayanin irin adadin almajiran da ya koyar Abu Huraira kurin sati nawa za kai baka gama magana akan Abu Huraira ba ka balle kuma uwa uba ka tabo sayyidina Abubakar kowanne daya ka dauko su sama da 1400 in ka dauko kowanne daya sai kai wata da watanni baka gama magana akan falalarsa ba baka gama magana akan jihadinsa ba baka gama magana akan gudunmawar da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba saboda ka kira na gare mu tun kafin lokaci ya kure mana kun ga kwatsam muna zaune sai aka ce mana babu Dr. Ahmad Biyuki muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwar wannan bayan Allah a lokacin kuma da muka taru a nan dan mu saurari abinda zai mana amfani duniya da lahira daga waɗannan bakuna masu alkhairi to dole mutuna dan uwan mu muassisa hadal masjid wanda ya assasa wannan masallaci Alhaji Yusuf Abdullahi ya kamata ya amfana da addu'an mu da fatan alkhairin mu mu roƙa masa Allah ya ƙara masa lafiya Allah ya bashi ikon ci gaba da hidimar da yake ma addini wannan shi ma in ka saka shi cikin masu jaddada addini ta hanyar da Allah ya sa yake jaddadawa wataƙila ba ka yi kuskure ba saboda haka muna fata Allah ya ƙara masa lafiya mu kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da amfana da abin da waɗannan bayan Allah suke koyar da mu wallahi akwai wani bayani da malam yayi shi professor wanda ya mana wannan muhadara yau sama da shekaru masu tsawo akan bid'an nan da ake yi shekara-shekara da zimmar kaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga wannan ranar ban ƙara amsawa wani tambaya akan wannan maudu'in ba da ya tambaye ni sai in danna masa kaset din malam amsa ta kenan ba wani ƙarin bayani kuma akan wannan aqidar nake saboda haka ya hutar da ni ba wani ba zan iya wannan bayanin da yayi ba kuma bayanin ya warware matsalar gaba ɗayanta Allah ya masa albarka Allah ya saka masa da alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Professor Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto Allahu akbar amin iya saurara wannan lacca a yau din nan a Sunna TV za a gani a saurara da karfe 10 a Wisal Hausa TV karfe 10:11 Gaskiya TV karfe 9:30 Guarantee FM karfe 10 sannan kuma Aminci FM karfe 9 a wannan lacca ta gobe za a yi ta ne a masallacin Ihya'us Sunna na Gwammaja insha Allah yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu saurari jawabi daga bakin Alhaji Ibrahim Abdullahi Bagwanje Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الحمد لله أكيد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحمد لله ما شاء الله dangane da jawaban da Dr. Muhammad Sanri Jalle moyayi babu shakka ya amfanar da mu sosai kwarai da gaske hakika wannan jawaban da aka yi lallai za su rurrusa mana wayannan mutane dan shi'a dinnan da muke ta fama da su a cikin mu insha Allah inda aka dauke irin wannan muhadara ana yi in Allah ya yarda ba za mu sake samun jin duriyar su ba ma a gari in Allah ya yarda Allah ubangije saka malaman namu na sunna da alkhairi Allah ya taimake su mu kuma Allah ya amfanar da mu wannan karatuka da muke zuwa muka ji Allah ubangije ya sa mana albarka malaman da suka halarci wannan wuri ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi amin mu kuma da muka zo wannan wuri da kuma wayanda suka zo suka ji wannan karatu Allah ubangiji mai da su gida lafiya Allah mai da kowa gida lafiya madalla an gode malamai domin samun sababbin shirye-shiryen mu ka danna subscribing gami da danna kararrawar da ke hannun damanka.